Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladduban ci da sha a musulunci. Adabut ta'ami wa sharab. Dukkan mutane suna ci kuma suna sha. Sai dai wane ne daga cikin su ya san ladduban ci da shan? Wane ne kuma yake aiki da su yake kiyaye su? Yana daga muhimman ladduban ci da sha wajibcin neman abincin halal da kuma nisantan abinci ko abin sha na haram wanda aka haramta shi ga zatin sa kamar alade da giya ko kuma aka haramta shi sakamakon hanyar da aka bi aka neme shi kamar abincin da aka sace shi. Allah ta'ala yana cewa ya ku mutane ku ci daga abin da yake bayan ƙasa halal mai daɗi kuma kada ku bi hanyoyin shedan lalle shi ya kasance mai adawa ne a gare ku mai bayyana ta. Kuma kada mutum ya ci ko ya sha a cikin masaki na zinari ko na azurfa ko kuma wanda aka masa ado da zinari ko da azurfa saboda ya zo a cikin hadisi cewa kada ku sha a cikin masakin zinari da azurfa kuma kada ku ci a cikin kwanukansu saboda waɗannan ɗin na kafirai ne a duniya ko kuma naku ne a lahira. Kuma yana shiga cikin wannan hani wato ci ko sha a cikin kwanuka da tukwane na zinari ko kofuna ko ƙananan kofunan shayi da ake sa shayi ko kahawa wato kofi, haka kuma cokalan da aka yi su da zinariya ko da azurfa, haka kuma wukan da ake yanka wasu ababen na abinci in ya zama na zinari ne ko azurfa. Yana daga ladduban ci lallai a yi bismillah a farkonsa kuma a ci da hannun dama sa'annan mutum ya ci daga abin da yake gabansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ya kai karamin yaro ka ambaci sunan Allah kuma ka ci daga abin da ke gabanka kuma ka ci da hannun damanka. Yana daga cikin ladduban mutum ya ci gefen abinci saboda cin abinci ta gefe-gefen sa yana ƙara masa albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa albarka tana sauka ne a tsakiyar abinci, sai ku ci daga gefensa kada ku ci daga tsakiyarsa. Sa'annan yana daga ladduban kada mutum ya ci alhalin yana kishingide, haka kada ya numfashi a cikin abin shansa kada kuma ya fura ko busa a cikinsa. Ko da ku abin da zai ci ko ya sha din yana da zafi, abin da aka shar'anta shine ya jira har sai abin yayi sanyi sai ya sha. Sa'annan kuma yana daga ladduban mutum ya sha alhalin yana zaune kuma ya yi kwankwada uku. Sa'annan idan mutum zai shayar da wasu mutane sai ya fara da wanda yake gefensa na dama, sai kuma shi mai shayarwan ya zama shine na ƙarshen sha. Kuma yana daga ladduba a rinka haɗuwa akan abinci wanda hakan shi yafi alkhairi akan mutum ya ci shi kaɗai, tare da cewa mutum ya ci shi kaɗan ma ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku haɗu akan abincinku ku ambaci sunan Allah a kansa sai a sanya muku albarka a cikinsa. Sa'annan kuma yana daga cikin ladduba mutum ya ce alhamdulillahi a ƙarshen abincinsa saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka ɗauke abincinsa bayan ya ci sai ya ce alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ghayra makfiyin wala muwaddi'in wala mustaghnan anhu rabbana. Sai kai kwaɗayi wajen aiki wajen sani da aiki da waɗannan ladduba na ci da sha saboda hakan yana daga godiyar ni'imar Allah ta'ala. Allah ta'ala yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani ku ci daga halaliyar da muka azurta ku kuma ku yi godiya wa Allah in kun kasance a shi kaɗai kuke yin bauta. Wallahu ta'ala a'lam.